ko ga jirgin sama yake kalla jiri wannan wane ne ana ji ni ma ina ne na rasa idan aga tarkacen kayan duk babu su yanzu da an watsar wallahi babu su ka san nan ni shi wannan ring light din tripod din yana ina ne wa na ba shi assalamu alaikum ina mutane an ci abincin rana ko ba ci ba ni ma ga na a gurin Galadima sarkin POS ga oga ya kamun ziyara kun gan ba a jikin bango kamar karangaru to yau ba kanta ga shi albashin an cinye Allah yau ba kanta ga munan muna zaune muna jiran da rana Ibrahim Sa'idu Garba let's go ai an gaji mutane sun gaji sun daina let's go kai oga ka daina kai ba ka yin let's go din da muke yi a jiya na let's go ka daina let's go din nan go ba wani maturity ya ake kwana ya ake join menene a wai muna nan zaka join ya ake ai light ne ko ba live Facebook live ne wai ya ake ciki ne a kanan ne gari fa shiru ba kanta ga titin nawa ma duk ba mutane ga titin nawa ma duk ba mutane ya ka sai haske yi mana ba mutane a titin yau ga mai gida can Galadima ko gida za ka sai mana ko gida za ka sai mana Umar Ado Garba barka da yamma ya aiki a Galadima gida kuma Allah na tuba ai ka da ya sai mana ne ko dan yogurt mu sha haka rara ta yi ina mazajen ne a motsa let's go mazaje kar a zauna Zuckerberg ya ce zai dawo ya ci gaba da biyan kuɗi yan manta zai sha a kwantar da hankali kuma da sefin la'i bala barka da ya aiki Abubakar S Mudi liman har yanzu ba mu ji ka yanke hukunci ba ka ji wani ya ce ban ji na yanke hukunci ba bai ji na yanke hukunci ba na a sake bidiyo yanzu zai gani a matsaya ta ma akwai abin da yasa ban tsaya bane har yanzu gaskiya akwai abin da akwai saboda rannan na zo zan faɗi matsaya ne kuma wani ya tura kuɗi ta ofe sai na dakata alaikum salam sai na dakata so shi sa ka san matsaya kuma yanzu dole sai ka dan bi kabu duk da dai mu yan amana ne an saba gwagwarmaya shi kaga ban sama da yake manomi ne damuna ta baya jiya ya faɗi matsayinsa Adamu ba wali ko ba wali Muhammad El Bashir want to join ina ambassador yake ne ban gan shi ba ba sai rije ne mu bai shigo ba ban gan shi ba saboda wallahi ina wajen Galadima Bashir sai wai ina san tambayar da yake yana tambaya akan ina ce matsayata Jarfani sai ka kafa min kyamara tukunna wai ya kamata fito a mutum Sharfaɗi ne da Sharfaɗi ni arewa update ba ta zo ta hira da ni ba ya kamata arewa update ta zo ta ce min ga ina kake comrade comrade ne namu comrade ga mu wallahi ga ma shago yau a zaune miki ga oga a nan ga Galadima can da kudin shakai salamu alaikum wannan yana wani ne da darin TikTok ne na saka da dauko ni amma cikin Facebook ba sa cewa dauko su Malam Ibrahim Zangi ya garin ne ya aqida ana ta fafatawa Allah ya aiko da babban rabo Aisha Al-Mustafa alaikum salam sallata ba nan yarinya ga da wai ma dubu dodar ni ma dai zan faɗi matsayata wallahi ina nan zan faɗi matsayata liman wai wannan watan babu sabon topic ne to ga sabon topic an samu a Jack a Kano to ai babba kaji wai babu sabon topic ya the court of Allah waya da himself ne kai ni ma turanci nake ji ba Abubakar Isiyaku kai da Hausa ga nan wai zai tsaye da mutum na kifa da matsayata
Wala zan faɗi matsayata, ina tattauna da mutanen masallaci na ne. Ka ji mu bago? Ana batun buhun masara a nan. Basiru Yunusa Shaibu muna godiya. Ga Shawis, Imam Gazali Shawis. Ka san sunan nan yana da daɗi amma mu sai mu ce Garzali. Wata ce aka sa wa ɗan, aka sa Garzali ce ta kuka, shi kuma sunan ubansa ne. Dan me ka san mata yanzu ɓata yara suna suke. Na ɗaya wayata take ne. Ka san mata yanzu da bata yara suna. Uba haka na tara miskol. Za a sanin take tun shekaran jiya, to ake kira da an tsane ni. La a salin take tun shekaran jiya wayan ma. Dan na ga kira in kira. Ba ta kiran ci. To ga nawa faranshe ne. Amina Ahmad Sabo. To. Allah na tara miskol da su. Ko ga me kake yi? Ga dallo wakili da ladanci. Kai wazi. Kai wazi. To matsayin mu dai ko matsayin kasar suke so mu faɗa ko? An ga musu matsayin ok, ai network yana ninka. Network yana ninka. Abdullahi Ilyas ya ce liman kana wani bangare ne? To ka gari kowa da wanda yake so shikenan. Wai liman wani bangare kake ne?